Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Da farko dai kamar yadda kuka sani, sunana Ahmad Isa. Kar ku manta ku shiga channel ɗinmu ku yi subscribe, sai ku danna subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. A wannan bidiyo dai ina son in sanar da ku ko kuma in koya muku yanda za ku gane cewa akwai wani wanda yake ganin sirrinku na cikin manhajar ku ta WhatsApp ko kuma babu wanda yake gani. Da farko dai na ga an yi uploading ɗin wani bidiyo da aka ce zaka ga an yi amfani da wata manhaja wajen ganin duk abin da yake gudana a cikin WhatsApp ɗinka. To shine nace ya kamata in nuna jama'a hanyar da za su gane ana ganin wannan asirin nasu ko kuma ana ganin ayyukansu na cikin WhatsApp ko yaya. Da farko dai in ka buɗe cikin WhatsApp ɗinka, in ka kalli sama daga hannun dama za ka ga wasu ɗigunguna guda uku. Idan ka danna su sai ka shiga wannan na uku, 1 2 3 WhatsApp web. Idan ka shiga za ka ga wani an sa last active ƙarfe 10:05 AM. Wannan yana nuna cewa tabbas wani yana ganin sirri na WhatsApp. To abin da ya kamata a yi a nan shine, idan kana so ka goge shi shine sai ka danna wannan log out from all device. Wannan idan ka danna shi zai sauke duka wani device ko kuma wata waya da aka yi connecting ɗinta da WhatsApp ɗinka ake ganin, ko kuma wani device ko computer ake ganin sirrinka. Idan ka danna log out of all device sai zai nuna maka, are you sure you want to log out from all devices? Shin da gaske kake kana son ka sauke daga kowane device sirrin da ake gani naka? Sai ka danna log. To daga zarar ka yi haka ba wanda zai rinka ganin ba wanda zai ga sirrinka da ke kan WhatsApp. To abin da ya kamata a rinka yi shine, ko da yaushe lokaci by lokaci sai ka rinka shiga gurin nan kana duba in dai ka san mutane suna karɓar wayarka, ko kuma in wani ya karɓi wayarka wanda baka yadda da shi ba, to sai ka shiga wannan gurin ka duba ka gani ya yi maka ko bai yi ma ba. In ya yi ma sai ka sauke, ba faɗa ba komai, bai sani ba. Mun gode da kasancewa da ni. Kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu a kan kari da zarar mun ɗora.